To jama'a, an yi wata takaddama tsakanin Alinnuhu da hadizagabon. Ku zo ku ji labarin nan daga gare su. Kamu da dawowa. Dadi. Na'am. Tambaya ta gaba shine. Kafin ki tambaya ni ma ina da tambaya. To. Ko kuma ce wata magana nake so in yi. Ɗazu kina magana kika ce ana ƙoƙarin bambanci ku Hadiza Kabara da ki Hadizan, ki za ki ce miki Gabon. So sai na tuna lokacin da muka yi wani aiki mai suna Artabu. Kun yi sin da ita Hadiza Kabara. Yes. Kina faɗan sunanta ne na tuna. Yes. A wannan lokacin ba kya iya Hausa sosai, haka zalika ba kya iya Turanci. Yes. Amma wani abu da ya bani mamaki shine wato wace irin baiwa kike da ita ko kuma wani process kika bi za a ce within lokaci kaɗan kika iya Hausa sannan kika iya Turanci, domin har mun je America da ke. Yes. Mun yi karatu tare. So wannan process din nake so in ji. Because in mutum ya girma yawanci mawuyacin abu ne iya koyon sabon yare. In yana karami yana iyawa. Haka. To ya sirrin yake? First of all, tukuna na taba jin labari aka ce idan aka ga yaro he smart yana zuwa daga mahaifiyar shi. So maybe daga mamanmu muka dauka, sannan babana yanda muka tashi a sani na yana jin yarurruka ya kai 7. Wow. Sannan brothers dina gaba daya wanda bai jin yare da yawa shine wanda yake jin 4. Okay. So I think maybe muna da wannan fahimtar yare da wuri. Sannan kuma kana ɗaya daga cikin mutane da suka yi pushin ɗina, saboda lokacin farkon da aka fara kawo ni Allah ya ji kan Bashir, aka kawo ni aka ce zan yi fim dan Sokoto, Allah ya mai rasuwa, wan Yusuf Bakura. Ka ce to kin dai zo amma gashi ba kya jin Hausa, yaya za ki yi fim? Sai na ce maka zan koya. So daga wannan lokacin na ce zan iya koya, saboda ina so in nuna mishi cewa zan iya yin fim ɗin. So abin da ya faru kenan, motivation ne. And then a lokacin da na zauna gidan marayu a Nasarawa Kakuri for 2-3 years, kuma gidan ba a wani yare sai Hausa. So a nan na fara ina ɗauka tun bana fahimta har na zo na fahimta. Sannan a Turanci ina da wani sunan shi Baba Musa Kubau, shi kuma Bature ne, lauya ne, duk sanda zai zo sai ya mun magana da Turanci. So a haka ina ɗauka, sannan ina jin waƙoƙi su Don William da waɗansu waƙoƙin da kasancewa Turancin will come to you yanda za ka yi understanding. Duk da dai har yanzu dai muna koya. And you are still trying. Amma yanzu ina dan kokari in ban cika miyar da mace namiji mace ba. Gaskiya. To kawo yanzu yare nawa kike iya ji? Guda 4. Ina jin Fulatanci, Hausa, a bit of English, and then French. Dama French ni ma kice malama ta. An kasa gani abu sai in ce to fa sun turo kaza. Dadi tambaya ta nan. Ka an yi zabe na shugaban kasa, sai kuma ka zaɓi